Assalamu alaikum. Baka gane mun bane? Assalamu alaikum, magana muke. Sannan ka dai. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Dama. Assalamu alaikum. Sannan ka. Kace ku ne kuka zo. Mu ne ba gane mu ba. Wallahi ban gane. Ai tunda na gaba kai mana shiru na san mu gane. Ai na san ba gane mu ba. Ai da na zauna. Ni Qur'ani kawai na ji ana cewa assalamu alaikum. Wallahi mu ne ai sai sallama muke da yake magana ba. Ni ne wallahi sai yanzu na gani. Wallahi. Kace ku ne da tijan nan kwaya biyu ne. Wallahi. Kace Abu tana cikin? Abu tana ciki wallahi. Ai mun da muka zo. A kira muku ita kenan. Ai kakku damu. Kakku damu. Kamar kun yi gona da gawa. Kakku damu. Bari ki ga an gaya mata. Mun gode. Da Allah ki fito da Allah kin da kina wani kin tsaya kin da kina yau salamu alaikum. Amarya. Uwar gida ran gida. Ran gida ne kusan gida. Kai dalla dan Allah ka mu. Kai me naka ci? Shikenan. Dalla ka mu da Allah. To kuma dan ta karfon kuma iya dan iska kawai. Dalla ka mu da Allah. Abba. Za ka ƙara shi. Kuma kai. Za ka ƙara shi. Ya ka ba komai. Dubu dan mai tashi. Ya amarya. Na. Amarya. To. Ya hakuri. A dai dinga hakuri. Hello, da Allah ina zuwa, da Allah ina zuwa. Amarya. Dan Allah dan ban hankalin ki na miki wata tambaya. Ina jin. Yawwa, alhamdulillah. An zo gurin. Dan Allah kin iya tuki kwa? Tuki. Tuki dai wallahi. Na iya tuki sosai ma. Allahu akbar kabira. Kin iya tuki dai. Wallahi na iya tuki. Wace kalan mota aka fi mu? Yoke ina kirantan mota. Mota kuma ni ma ban hau motar ba. Wani aboki na ne fa na uwa na fa zama dan majalisa fa. Shi ne fa iban garin tuwo fa zan kawo miki ringa tuka mana kullum kuma tuki kuma ki ce mota ni ma ba hau motar ba. Ni ina na ga motar to.